Shikenan kawai. Yala zan aike ki wurin wancan yarin yanzu idan kika ji da Allah wurin sa ba ta wannan wai kici injin na ce ga shi kadan samun numban ta nan idan kici miki injin wai kawai ki wurin wai gani wai gashi guwanta ya ce wai ki sa mai lambo wai ki injin wai ne shi ai ko ke ce ki zo waje na saka mai number waya ta ki je ki ga ya musu cewa bazan saka ba kuma ina so in fada miki idan har ya ƙara aiko ki ya ce ki zo ki anci number waya ta kika zo sai na gogos kan kumari wuce ki bani waje waya ki ta ce waya ki ya kai ka sa miki number ta ce wai idan na ƙara zuwa sai samun ma ta dawo ka abin da fara miki ne Dad, assalamu alaikum. Baiwar Allah, dan Allah idan ba za ina son yin magana da ke. Kaga mallam, ni ba na magana da mutane akan hanya. Saboda babu kyau magana da mutane akan Adala da kata. Tunda har ba za ki iya yin magana da ni akan hanya ba. Dan Allah ga waya yana. Ki sanya min numban ki. Dama ni ma ai abin da na roka kenan. Tun farko ki min. Wai me yasa dan girman Allah kake da shegen naci ne? Me yasa kake da kullun kashi ne? Na ga muku cewa ba zan baka numba ta ba. Dole ne. Bana san haka fa. Allah ke ko ki karba ki samu numba. Okay, in sa maka numban waya ta. Numban waya ta kake so? Shikenan kawo waya. Idan har kana da hankali kana da tunani daga kaina ba za ka ƙara tarwata ya mace ba wawa kai gutsu ne kawai dan ba za ka bani waje baiwan Allah dakata kin san menene kin fasa waya na ban ji haushi ba kawai na gode mu ubangiji Allah da ya bayyana min dabi'unki kafin in shiga ban sani ba amma ki sani cewa gani nayi kaman kina da mutunci da daraja da kima shi yasa har na biyo ki da iya cewa ki zo ki bani numban ki amma ashe haka kike to nagode mu ubangiji da ya haka kamun cewa ashe ke kyan dan maciji ne da ke kina da tsiffan mutanen kirki amma a cikin zuciyarki ba haka ba shikenan nagode mu ubangiji da ya bayyana min asalin ki duk wanda yake cikin zuciyarki kina so ki sani cewa duk wanda ya zuciye yana son ki to yayi ba da hankalin ki ne tarbiyyan ki da dabi'un ki amma tun da haka ne rayuwar ki yake nagode ba komai abinda kika mun kuma na tabbatar da ubangiji sai yayi min sakayya kuma sai ya nuna miki cewa abinda kika yi bai dace ba kuma ke kina ganin haka ke kina da wani burgewa ne ko wani takama ko wani izza da ke ji har kini wannan kina ganin ke wata ce hakan da kika yi ba wai kin ƙara daraja bane a ido na da ina kallon ki da mutunci ne da kima amma yanzu duka wannan ya riga ya ji a ido na ba damuwa na bar ki lafiya Malam Asalin su Dan Allah minti daya Asalin su Dan Allah dan Annabi ka yi hakuri kuma naji duk maganganun da ka faɗa min sun karya min zuciya wallahi tallahi cike nake da nadamar abubuwan da na yi maka idan ba za ka damu ba ina so ka bani wayarka domin in je a gyara maka Dan Allah ka yi haƙuri. Ina so in faɗa maka cewa ina son ka. Kuma ina ƙaunar ka. Zan yi maka asalin su. Okay. Ba komai. Dama ba komai yasa ne miki haka ba. Na faɗa miki wa'innan maganganun ne don ki fahimci me rayuwa. Saboda naga kiman ki da darajan ki wannan ba shi bane. Maganan waya da kike yi ba sai kin gyara min ba. Ubangiji Allah ya azurta ni da abin da zan iya gyara kayata. Kuma ne miki haka.
ko iya darasin da kika dauka wannan ba komai bane a gare ni ni ma ki sani cewa ina son ki kamar yadda na faɗa miki cewa duk wanda yace yana son ka to in dai har da gaske yana son ka to yana nan yana son ka a cikin zuciya nagode Allah da ubangiji ya saki ka fahimci menene rayuwa ina so ina yadda kai I'm sorry Asalin suhu